Fituntunu sun yawaita, musibu sun girmama, halayen mutane ya gurɓata. An wayi gari mutane ba su ɗauki saɓon Allah daga cikin abubuwan da za su iya ba su tangarɗa a cikin rayuwa ba. Lalacewar tarbiyyar zamantakewar aure na ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da suka jawo mana tashina da tashin hankali a wannan rayuwa. Cin amanar aure ɗaya ne daga cikin manya-manyan laifuffuka waɗanda Allah ya tsinewa macen da take aikatawa, waɗanda za su hana ta rayuwa mai kyau da daɗi a wannan duniyar, su hana ta kwanciya lafiya lau a kabarinta, su kuma hana ta shiga aljanna ranar gobe alkiyama. Da yawa mutane idan aka ce cin amanar aure sukan juyar da abin zuwa ga zina kaɗai, sai dai akwai abubuwa da yawa da a wajen Allah sunansu cin amanar aure. Da yawa mutane idan aka ce cin amanar aure zuciyarsu tana karkata ne kaɗai zuwa ga aikata zina. Amma kuma akwai wasu laifuffukan manya-manya waɗanda su ma hukuncinsu ɗaya da cin amanar aure, sai dai kowane laifi daga ciki matsayinsa daban. Fitar mace daga gidan mijinta ba da izinin mijinta ba yana ɗaya daga cikin ayyukan cin amanar auratayya. Wata baiwar Allah ta tambayi Sheikh Adam Albanin Gombe game da cin amanar mijinta da take yi, tana fita ba da izininsa ba, tana shiga makwabta. Tana ganin cewa idan ta gaya masa hakan zai iya barar mata da aure, a inda malam ya bayani wanda ya gamsar kuma ya ishi sauran mata su ɗauki izina. Duk da yake ta yi maganar ne a dunkule, ta bayyana cewa tana shiga makwabta, amma bata faɗi me take aikata a makwabtan ba. Amma a yanayin tambayar ya yi nuni da cewa kawai tana fita ne ta shiga makwabta wajen ƙawarta, a bisa ɗabi'ar wasu daga cikin mata sukan fita su shiga makwabta, shiga gidan kura, fita na akuya saboda ƙarancin kamun kai. Duk da yake wani lokacin hakan yakan zama kafar ɓanna da za ta iya bayuwa ga macen ta fita ta je ta yi cin amana ta haƙiƙa. Domin akwai wani labari wanda Dr. Abdullah Gadankaya ya taɓa bayarwa a wasu shekaru a baya, cewa akwai wani mutum wanda ya yi zina da matar makwabcinsa tsawon shekaru 9, wanda har hakan ya bayi ga ba ma a tantance waɗanne ne 'ya'yansa ba, waɗanne ne 'ya'yan mai gidan ba. Menene ya buɗe ƙofar wannan ɓanna illa sakaci na zamantakewa da rashin tsari na iyali, barin abubuwa barkatai ba tare da ɗaukar matakai irin waɗanda shari'a ta yi umarni da ɗauka ba. Ba daidai ba ne mutum ya bar matarsa ta riƙa fita ba da izininsa ba, ta shiga inda ta ga dama, ta fita inda ta ga dama. Dole ne mijinsa miji wa matarsa ƙa'ida cewa duk inda za ta fita sai da izininsa. Ko da ko wata larura ta sa baya nan za ta fita, lokacin wayan nan wajibi ne ta kira shi a waya ta gaya masa. Sheikh Adam Albanin Gombe ya ba da amsoshi game da irin waɗannan matsaloli waɗanda yana da kyau a saurare su domin a ilmantu kuma a ɗauki darasi a kiyaye. Mai tambaya ta farko tana tambaya take cewa malam, ita dai ta ce tana fita tana shiga makwabta, ta kasance tana shiga makwabta ba tare da izinin mai gidanta ba, kuma tana son ta nemi yafiyarsa a gurin mijinta, amma idan ta ce mara tana shiga makwabta lallai za su iya samun babbar matsala tsakaninmu, za mu samu matsala tsakaninmu. Shin malam zan iya ce masa kawai ya yafe min laifin da ya sani da wanda bai sani ba, don gudun kada ainihin aure na ya bare? To gaskiya malamai suka ce idan irin wannan matsala yauwa to masha Allah, idan irin wannan matsala gaskiya ta kai matakin da bayyana ta zai iya haifar da tashin hankali da matsala, to gaskiya ɓoye ta shine abin da ya fi, amma da sharaɗin abin da kika faɗa cewa kin tuba kin daina. In har baki tuba ba kika ɓoye, to nan shine gaskiya ya zama munafurci kenan, kin munafurci mijinki kuma Allah ba zai barki ba. Amma in kin tuba na gaskiya, to shikenan kar ma ki gaya masa, kawai ki masa hikima. Yawwa, ki masa hikima, kuma idan kika tashi yin hikimar ki fara yin hikima kafin nan. Allah ya sa kin fahimce ni. Yawwa, ki dubi wani abu da mijinki ya fi so tattare da ki. Me ne ya fi so tattare da ki? Me ya fi kauna tattare da ki? Me ya fi sha'awa tattare da ki? Ko menene? To sai daidai lokacin da kika aiwatar da wannan abun, to sai ki nemi wannan yafiyar. Ina fata kuna fahimtar magana. Na ga kamar ba ku fahimce ni ba, ina ga sai na yi bayani ƙarara ko? O to shikenan. To saboda haka a daidai lokacin da kika aiwatar da wannan abun, sai kuma ki buna masa to da Allah akwai laifuffuka da ne maka wani, wanda na tabbata kai mai yafiya ne. A wani laifi? A laifi dai irin na yau da gobe dai wanda aka saba, ba wani sabon laifi ne wanda baka san shi ba dai.
sai ki dan kawo misali ranar ma ba ka san ne ma girki ba aka samu akasi ba a yi da wuri ba ka zo nan kai ta faɗa da sai shauransu ki dan kawo su yan misali yake ce to ire-iren waɗannan ne da sauransu yawwa da sauransu nake so a yafe min da Allah wanda na sani da wanda ban sani ba da wanda kai ma ka sani da wanda baka sani ba don Allah duka a yafe min kuma na sha alwashin zan ɗauki matakai na gyara in Allah ya yarda shikenan to Allah ya yafe mana shikenan kawai ba kin bayyana masa ba saboda bayyanawa zai haifar da matsala. Daga nan gurin sai malam yayi wata fatawa akan saki. Shi ma saki yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata a ce mutane sun san hukunce su. Bai kamata ba kana musulmi baka san me hukuncin Allah akai ba. Saki dai guda biyu ne. Ma'ana a yi ɗaya sannan a dawo a sasanta wani abu ya faru a sake yin na biyu sannan a dawo a sasanta. To daga nan Allah ya ce ka rike matarka ko kuma ka sallame ta gaba ɗaya. Shine fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ko dai ka rike matarka kar kai mata na ukun ya zama ta tafi ko kuma ka yi mata ka tabbatar cewa kun rabu gaba daya. To sai mutum ya zo ya saki guda biyu a lokaci daya ko haka ne tambayar ko ya biyu a lokaci daya ya sake yin uku. To tun farko dai tukunna yayi saki na bid'a shine saki guda biyu ɗaya ya kamata yi to sai mata biyu a dunkule. To a ka'ida malamai suka ce da saki biyu da saki uku dukansu guda nawa ne guda ɗaya ne. Don haka wannan na farko da ya yi guda biyu ya yi bid'a sunansa guda ɗaya, haka kuma wannan na uku da ya yi shi ma ya yi bid'a sunansa guda ɗaya. Don haka a ƙarƙashin wannan fatawar saki guda nawa kenan ya zama guda biyu. Don haka idan suna buƙatar komawa suna da dama in ji manzon Allah. An gane magana da kyau ko? So ba a yin saki guda biyu a dunkule kamar yadda ba a yin saki guda uku a dunkule, amma in an yi su sun tabbata amma a matsayin nawa ɗaya. Kun gane wannan? Saboda haka lallai saki ya yiwu amma guda ɗaya ne. A ƙarƙashin wannan fatawar suna da dama, suna da igiya guda ɗaya da ta saura tsakaninsu. Allah ya kiyaye. Kin ta alƙali masa bulala ai malam na ta alƙali ko? Dan a zamanin Annabi ma yayi wa waɗancan bulala da su. Malam wannan tana cewa ita ne suka rabu da mijinta da ta yi tafiya ta ɗauki tibinsa da take falo da AC to shi ne ya turo a kan sai ya karɓa bata bayar ba yake cewa to dai ta sani cewar nasa ne. Malam yana nufin cewar a lahira sai ta biya? Kwarai ma kuwa wallahi sai kin biya. Yawwa wallahi sai kin biya. Shi yasa ake so idan misali kina tare da mijinki sai wasu kayayyakin abubuwa ya kawo gida to ku zaya ku yi da wajewa tun farko. Wannan talabijin din da ka kawo mana falo me kake nufi da ita? A talabijin ne ku kalla amma tawa ce. To daga nan kin san wannan ba naki bane. In wata matsala ta faru tsakaninku in kin tashi tafiya banda talabijin dinsa. An kana magana da kyau ko? Yawwa. Shi yasa dole a dinga yi da wajewa. Idan kuma misali ba a yi da wajewa ba to in kin zo tafiya sai ki ce to tun da ka sake ni to kuma ai bai kamata a haɗa min da mari kuma da tsinka jaka ba, ga zafin saki da takarda kuma a ce ba a ɗan ban komai ba, a taimaka min da yar talabijin ɗin nan mana ko ɗan firizan nan tafi da shi. Wata ta ce inda za a yi haka ai da ba a rabin ba ma kuma. To gaskiya ne in dai ba roƙa kika ya baki ba in kin tafi da shi wallahi kin tafi da haram sai kin dawo masa da shi ko a kiyama. Amma shi kuma miji ana so ya zama mai ihsani. An gane ko? Idan mutum ya zo sakin matarsa ana so ya kyautata masa. An gane magana? Ana so ya kyautata mata. Ya mata hidima ma in so samu ne. Abin da ba ta da shi ya saya mata, in so samu ya gyara mata kayan ɗakinta duka, ya saya mata abubuwa, ya yi mata ɗinkuna masu kyau masu tsada, sannan sai ya sallame ta da su. Ana so ya kyautata daidai gwargwado. Amma idan bai yi ba to in kin tafi da shi wallahi ba naki bane, ke ki dawo masa da kayanki. Da haka cewa da yayi idan baki dawo da su ba yana nan yana jira, to shine yana nufin in dai ko ki dawo masa da su a nan duniya ko kuma a kiyama ki dawo da su. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya sa mu dace ya shirye da matayenmu ya ba mu lafiya da zama lafiya.
waɗannan fituntunu na zamani Allah ka mana maganin su. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.